Wai me yasa kuke wa 'yan fim auren sha'awa ne? Me yasa kuke musu auren sha'awa? Kun ganta a fim, ta sa fauda, ta sa jan baki, ta hau manyan kaya. To kar ku manta, duk fa na darakta ne. Duk fa na darakta ne. Kuma ku rinka gane wani abu. Faudan nan da jan bakin nan da ka aure ta, ka siyo mata ne ka shafa mata, in ka bata ta shafa, ka ga bata shafa ba. Ni fa 'yan fim ma da kuke zama fa ba makeup, ni fa burge ni kuke yi. Wallahi burge ni kuke, saboda idan aka zo aka gan ku a fim, a ga kun sa fauda, kun sa barbaɗa jaka, kun yi fes da ku, sai su gan ku, su ta faman sha'awa, su ta sha'awan mutane. Kuma idan sun zo sun aure ka, an zo an kai ka gida aka kalle ka babu makeup, sai a rinƙa maka wani irin banzan kallo da kallon rainin wayo. Me yasa duk wa'innan abubuwan da kake gani take sakawa a fim, me yasa kai ba za ka siyo ka zo ka kawo mata cikin gidanta ta saka ba? Idan ta saka, wallahi sai ta fi na fim ma kyau. Wallahi sai ta fi fim kyau. Idan ka siya mata wa'innan abubuwan duk ta sassaka a jikinta. Don Allah ku daina mana auren sha'awa. Don Allah ku daina mana auren sha'awa, ba daidai bane wannan abin.